la cohésion nationale d'Aku. Za su shigo. Yanzu dai mu koma waje. La lutte, elle est synonyme de la cohésion nationale. Tsakanin Lawali dan tambayi na tawa Ahmed da Marasha Murtala Ibrahim, da Murtala Ibrahim na Lawal tafa Tambayi, mai kamara bula. Da duka alamu Lawal Murtala ya fi da Lawali dan tambayi shi. Ka mace Aliza ka je ka biya kudin wuta. Sai ka je Nijar. Lawal Dulale. Daga bisa gadon ka kwace sai ka yi raskwana ka biya. Wato ka je a sama application ke. Duka kai ma Nijar. Agence ki ta Aliza ana iya wani application. Daga nan kana iya biyan abin da kake so. Ka iya in ta kama. Ni ga ba mu ko ni himu babu salamu. Kari kenan da Aliza. Ni ma baro ko ya ga har wala. Allah baraka da mai sauna. Bani ba wani lawali. Honorable lawali Kuma da muka zo ne mai haka muke. iya tare da Amma yanzu ko rijiyar dosa sai ta yi. Wal ma bari rafu. To, Lawal da Tambayi. Murtala Ibrahim. Tambayi ko bai na da gina. Yanzu ga hannuwa take. Ido char ne si dai gani. Wani babu da aka irin na Umaru Sabon Karhi. suna nan tare da Mai zane Katrogar. Allah sarki. na yi ya mu gode mata wa gari da uwayenmu na gargajiya sadakan bakin Murtala da gani wanda koro gine. abiru saka duk suna nan Murtala din da magana ne da gani ma koro gine. Arbitra ya ce ba. Ku yi kokowa in kuna yi. Ku yi kokowa in kuna yi. Wannan karuwanci ba ta ci. Yawwa. Ilmo da kara. Wani dan zama ya kai hari. Wallahi ilmo da kara. Akoma. Wallahi ya kai hari amma Murtala ba karamin kato bane fa shi ma. Wallahi sai ka dage da wani. na so na da na gode Allah da ya rika ma girma amin alhamdulillahi Saboda shi ma Murtala faɗa yake bai zo dan ya ci shinkafa budu an muka ba. Ya koma difa. Dan tambayi sabon jini ne wancan kuma kare moriya Kwarai ko. In dan bauri yana da bauri sosai. Amma duk da haka ina ganin wani dan tambayi da yake ba sabon dan kokowa bane. Ce ne yawa asha Murtala ya kada Murtala Ibrahim na difa ya kada Lawali da tambayi ɗauka ya yi sai dai cira sama ɗauka ya sai dai cira sama ya buga ga ƙasa Ya kada Lawali da tambayi. Wada Murtala sai. da masu kaiwa labari ya yasa kokowa ta gaba kokowa ta bakwai Abu ya hayya da dawa shi ke zaɓe ana samun